Duk lokacin da ka shiga cikin tsananin wahala da kuma damuwa, kar ka manta da abubuwan nan guda 7. Na ɗaya, ka tuna cewa jarrabawa ce daga Ubangijinka, wanda ya fi kowa sonka da ƙaunarka. Na biyu, ka tuna cewa Ubangijinka ya yi maka haka ne don ya kankare maka zunubanka ko kuma ya ɗaukaka maka darajarka. Na uku, ka tuna cewa an jarrabi annabawa da manzanni da salihan bayan Allah waɗanda suka zo kafin ka. Na biyar, ka tuna cewar rungumar ƙaddara kowace iri yana daga cikin ginshiƙan imaninka. Gwargwadon yadda kake rungumar ƙaddara, gwargwadon haka imaninka yake. Na shida, ka tuna cewar kowane tsanani yana tare da sauƙi guda biyu, ga lada ga kuma yayewar tsananin. Na bakwai, ka tuna cewar Allah shine Arhamur Rahimin,